ku yi taka tsantsan da kawaye, ku yi taka tsantsan da faɗan magana da wacce za ta zo tana bibiyanki mai mijinki, duk wacce za ta yi tana tambayanki ya kuke da zama da mijinki ya kaza ya kaza, to wannan akwai alaman tambaya a kanta. Saboda haka karki yadda nan gaba ki sake gaya wata ga tsakaninku da miji. Sannan waɗanda ba su yi ba wannan ya zama darasi gare su, zama cewa duk rikicin da kuke da mijinki ba ma ki je ki gaya wa kawarki ba ko iyayenki bai kamata ki gaya musu ba. Kullum muna jan hankali akan irin wannan, domin za ku iya rikici da mijin kamar yadda Malam Amin Daurawa na ji a cikin wani darasi yake faɗa. Yana yawa mace ta faɗin maganganu ba daga zuciya ta ke fitowa ba, saboda ɓacin rai ne take faɗa, amma kuma daga ɓacin rai nan da wasa ita kuma ita zo ta mai da shi da gaske. To saboda haka wajibi ne ki kasance kin ɓoye wannan abu da yake faruwa. Mijinki ya zo ya same ki, ya zo kuka sasanta, to dama ba wanda ya ji wancan maganganu da kuka yi, amma in kika kwashe maganganunki kika je kiga uwa ko ya ko kanwa ko dangi, to ba shakka kun zo kun sasanta, su kuma su danganin mijin da wannan abu, wata kuma za su zo ta ziga. Yawancin kawaye kuma yanzu watakila tana miki hasada ne saboda irin ni'iman da ke ciki a wannan gidan, so take ki fita, in ita ba ta shigo ba za ta shigo da wata tata. Mana amma samu wadda ta shigan ita kawarta ce ta gayyato, saboda kawar ta samu admission a garin da ta aure, sai ta nemi izinin mai gidan cewa kawar ta zauna. Tana zaune duk abin da suka yi sai ta faɗa ma kawar, kawai sai kawar ta ziga ta cewa ya rena ki ne, baya ganin kima ki buɗe wuta ki kwata yanci. Bayan ta ziga ta balle auren, sai ta ji kawai an sa rana da wancan, shi ma Malamin Daura yake faɗa a wajen wata walima a Zamfara. To kaga shine ta bugo tana magana ta cuce ta ce a kin cuci kanki dai, ita da ke wawa ce. Ke wawa ce. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.